Kowace al'umma a kowane zamani babban abin tinƙahonta shine addininta, al'adunta da ma tarihinta. Kasantuwarka mutumin Arewa, shin ko ka san tarihin kafuwar daular Usmaniyya? Wani bincike ka taɓa gudanarwa a kai domin samun bayanai da suka shafi tarihi, addini, al'adu? Ku biyo ta wannan hanya. Assalamu alaikum mai kallo. Shin ko ka san matsayi da irin rawar da sarakuna ke takawa a cikin al'umma? A wannan karo, Waziri Online TV mun shirya tsaf domin ƙayatar da ku da ingantattun shirarruwanmu kamar haka. Tarihin malaman jihadi. Daga masarautunmu. Makon sarakai. Barka da Juma'a. Barka da Juma'a. Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Yusuf Dahiru, mai gabatar da shirin. Halima Isa Muhammad, mataimakiya mai gabatar da shirin. Kamar yadda kuka gani, mu ne za mu kawo muku shirin gaisuwar Juma'a. Wato gaisuwar Juma'a gaisuwa ce da muke yi ga sarakunanmu na daular Usmaniyya domin su sallaci sallar Juma'a lafiya, wanda gidan talabijin na Waziri Online TV ɗaya tilo tamka da dubu a nahiyar Afirka zai rika kawo muku wannan shirin duk ranakun Juma'a in Allah ya kai mu. Saboda haka a koda yaushe, a kowane lokaci, a kowane yanayi, kasance da Waziri Online TV an tsayi ya ga gidan kowa. Sunana Sidi Musa Gandi, wanda zai shirya kuma ya gabatar da wannan shiri na makon sarakai. Shiri ne wanda zai zanta ko kuma tattauna tare da sarakunan daular Usmaniyya. Sunana Umar Faruk, mai shiryawa mai gabatarwa, wanda yake kawo muku labaru daga masarautunmu. A wannan karon ba za mu sa ku jiran gawan shanu ba. Ku kasance da shirin tarihin malaman jihadi tare da ni Naziru Alhaji Sani a kowane mako. Domin kallon ƙayatattun shirarruwanmu waɗanda suka shafi masarautu da sarakuna, al'adu, addini da ma tarihi, kasance da tashar Waziri Online TV domin an tayawa da ku a jagwalgwalin kodin muna nan a kafar sadarwa ta Facebook, Instagram da YouTube, duk a Waziri Online TV. Waziri Online TV. Gidan lamba ɗaya na zamani. Muradin mu shi ya tarihin magabatanmu A cikin al'umma.